wani gari sun tashi ba su kin tata duk ayyukan su sai illun ka kake wuta kwaye ke wake wake sabon bi take kullu sai ka bata mare ne gari an ga shara wajen kaman na bari kwaga ba dai bi a kawo Allah shi ba ka hankuri mai gida wanda kin shi ba sai ki yi ki amshi kullun ke ba ki aiki tun da aure ki haka muka fama da ki ya tai ba ya shiga yana karanta kwanayi To wakata ti larabci wallahi lahiya wallahi tani shekara ta 40 ne ya karanta ga cikin sallar wani lahiya illa lahiya gaskiya ce mai kuruka jahille kuke bana cikin gida dan Allah mai gida a tai makaranta kuke a je makaranta da Allah ya da shi bai ban jayi ne tashi da shi tashi da shi rayuwar wani hamshake yau na ne ko akwai kudin sai dai masu saka mutun tarko idan ku ya tara a bashi cin sai tarko bakole mi ga a'a garai a duk sako duk inda yaje aure yace kamar ma